wanda ake jira ɗin lafiya da yake sabo sha zaman ka huta. Allah dai ya biya mai gida, za mu ko ba za mu dawo ba, kabarinmu da AC wasu ko wallahi sai dai fanka ko wasu ci ba za su samu ba wallahi. Musa Allah ya biya da masa. Mutum ɗaya a garin nan, mutum ɗaya ya yi rashin mutunci amma gaba ɗayan gashi kun kasa kamo shi. Abinci da kake kallo ba, ai ba za ka ce ba sai kun nemo mutumin da ma gaskiya. Ga dai abinci amma idan kuka je kuka nemo min wannan bakin uwar ba bakin uwa ba ko bakin bindiga ne sai an kawo min shi na kashe shi da hannu na sannan za mu zauna lafiya. Gaba ɗayan ku ga ku dubga dubga kamar ku da ku kaɗai zan iya tashin gari amma kun kasa kamo min mutum ɗaya. Hakuri shi ya kashe jaki ni kuma ba jaki ba ne. Idan ku je ku kamo min shi kar ku yarda ku dawo ku nemo min shi ba mutum ɗaya haba da Allah zo mu zuba. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip